Kun san da cewa kowane mawaƙi da irin salon da yake zuwa da shi, haka ne Dauda Kahutu Rarara ya ga bari ya fito da irin salo na mawaƙin nan Dr. Mamman Shata. Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya mashi gafara, Allah ya sa mu ma in tamu ta zo mu cika da imani. Sha sauraro. Mutane da yawa suna so su ji cikakken bayani akan wannan waƙa ta Fatima Mai Zogale. Ita dai Fatima Mai Zogale idan kuka lura, wato Dauda Kahutu Rarara ya yi mata abin da Hausawa ke ce ma shatara ta arziki, don haka sha sauraro lafiya a wannan tashar namu mai suna Sha Sauraro. Fatima kowa ya so ki so shi, Fatima kowa ya ki ki bar shi. Idan kuka lura dukkan waɗannan maganganun da Kahutu Rarara yake yi, yana yin su ne domin ƙara yin nasiha ga Fatima Mai Zogale ta Dauda Kahutu Rarara akan yanayin yadda za ta tafiyar da rayuwa. Shi ya sanya yake cewa wanda ya so ki ki so shi, wanda ya bar ki ki bar shi. Fatima Mai Zogale. Sha sauraro a cikin wannan channel namu mai suna Sha Sauraro lafiya. Kowan mi ko kudin shi amshi, ayyakan Fatima kowa ya baki bashi. Sani cewa zogale yana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam, hakan ne ya sanya Fatima Mai Zogale ta yi wannan samu ɗaukaka ta hanyar yin sana'arta ta zogale, duk da cewa shi zogale yana ƙara muhimmanci a jiki, amma kuma in za ku lura a nan an haɗa zogale da ƙuli ga kayan yanke-yanke, he motsa ake. Sha sauraro. Ai in sha fura da ƙoshi.